Za ku ji cewa Kylian Mbappe ne ya ci wa Paris Saint-Germain ƙwallo biyu a wasan farko na cikin rukunin Champions League bayan ta doke Juventus a ranar Talata. Ƙungiyar ta Faransa ta yi nasara a kan ta Italiya da ci 2-1 a wasan nan na hamayya da suka fafata. Mbappe ya ci na farko bayan da Neymar ya saka masa ƙwallo, sannan ya zura na biyu bayan samun ƙwallo daga wajen Achraf Hakimi. Ɗan ƙwallon na Faransa ya kusa cin na uku rigis, amma duk ƙwallayen da ya buga daga sai su ringa yin faɗi suna wuce ragar. Juventus ta zare ɗaya a hannun Weston McKennie wanda ya shiga fafatawar daga baya. Dusan Vlahovic ya samu damar farkewa, amma mai tsaron raga Gilalin Donnarumma ya hana. Juventus, wanda ta yi ta ƙoƙarin farkewa ƙwallo kaɗan, ya rage Neymar ya ƙara na uku, sai dai Mattia Perin ya tare wanda ya so ya ci ƙungiyar Italiya. Ɗaya wasan rukuni na 8, Benfica ta doke Maccabi Haifa da ci 2-0. Idan wannan shine farkon shigowa channel ɗin namu na AS Sports TV, da wuri ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Chelsea ta fara Champions League da kafar hagu. Chelsea mai rike da Champions League biyu ta fara wasan kakarar bana da kafar hagu bayan da Dinamo Zagreb ta doke ta da wasa 1-0 a wasan farko a cikin rukuni. Ƙungiyar ta lashe kofin gasar Croatia bata yin ƙoƙari a gasar zakarun Turai, wanda ta ci wasa 5 daga 43 da ta fafata kafin fuskantar Chelsea ranar Talata. Dinamo Zagreb ta ci ƙwallo a minti na 13 da fara wasa ta hannun Mislav Orsic, wanda ya buga ta wuce mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga. Ya sa ƙwazo da ƙwallon bai shiga raga ba saboda ɗan wasan da Chelsea ta saya a bana, Pierre-Emerick Aubameyang, ya fara yi mata wasa a Croatia, inda tsohon da ɗan wasan Arsenal ya ci ƙwallo, amma aka soke da cewar an yi satar gida. Armando Broja ne ya maye gurbin Aubameyang, amma dai ɗan gasar Albania bai taka rawar da za ta baiwa Thomas Tuchel damar farke ƙwallon da aka ci ba. Dab da za a tashi daga wasan, Chelsea da ta kai wani hari ta hannun mai tsaron baya Reece James, amma ƙwallon bai shiga raga ba. Real Madrid ta fara kare kofinta na Champions League da nasara bayan da ta je ta doke Celtic 3-0 a wasan farko a cikin rukuni ranar Talata. Tun farko sun kammala minti 45 ba tare da cin ƙwallo ko da guda ɗaya ba. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Real Madrid ta ci ƙwallaye 3. A minti 56 Vinicius Junior ya fara cin ƙwallo, sai Luka Modric ya ƙara na biyu minti 4 tsakani, sannan Eden Hazard ya zura na 3 a raga. Wannan shine karo na 3 da suka kece raini a tsakaninsu. Ƙungiyar Wolves ta ɗaukaka ƙara kan hana Diego Costa izinin taka leda a Ingila. Wolverhampton ta ɗaukaka ƙara ga hukumar ƙwallon ƙafa Ingila bayan da Diego Costa bai samu takarar izinin taka leda a Ingila ba. Costa, wanda ke Ingila a yanzu haka, yana zuwa a tsaye a sansanin Wolves bayan da ƙungiyar da ke buga Premier League ke sauraron ɗaukaka ƙarar da ta yi. Tsohon ɗan ƙwallon Chelsea na buga tamola a takwanji a Wolves a makon nan bayan da ƙungiyar ke neman wanda zai maye gurbin sansanin Gladysik da Raul Jimenez, waɗanda suke jinya. Costa, mai shekara 33, bai da kwantiragi da kowace ƙungiya tun bayan da ya bar Brazil a Atlético Mineiro a watan Janairu. Rabon da ya buga wasa a gasar ƙwararrun tun 12 ga watan Disamba, kuma rashin buga wasan ne ya sa da ƙyar ne idan zai samu izinin taka ledar. Idan wannan shine farkon shigowa channel ɗin namu na AS Sports TV, da wuri ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.